shugaban direbobi kenan na ke ayyukan su a kudu maso gabashin kasar nan. Na farko dai sunana Comrade Muhammad Umar Giwa. Na. Ni ne chairman na heavy truck na manyan motoci na shiyar kudancin Najeriya. Kuma ni ne National Organizing Secretary na NCM. Wannan yajin aiki da za a yi muna goyon bayan shi 100% saboda dalilai masu yawa. Dalilai na farko, ana kashe mana mutane direbobi masu tuka mota. An daɗe ana yi tun NSAS protest an kashe mana direbobi, an ƙona mana motoci. Ba abin da aka yi kuma abin continue, domin ko a yau din nan akwai boys ɗin da zan tura maka. A jiya a nan gadan hawan kashu na kamin ka isa Lobanta an kashe mana direbobi. A nan Abba an kashe mana direbobi. Saboda haka wannan abun ya isa haka nan. Mai mota bai tsira ba, mai direba bai tsira ba. Shi yasa muke son mu jawo hankalin gwamnati ke wani abu a kai, domin abun ya yi yawa. Muna yi domin wannan abu domin kishin arewa ne, domin duk abun da yana shafa 'yan arewacin Najeriya ne direct, babu ruwansu da kai musulmi ne ko kuma kirista ne. In dai kai dan arewa ne kawai za su kashe ka ne, wannan dukiyanka ba abu kuma abun da za a yi. Wannan abubuwan ga kuma lalacewa hanyoyi. Hanyoyi sun lalace, direba zai lodi daga nan Fatakwal kamin ya isa arewa. Sai ya kwashe wata guda a hanya, motar ma ta fadi a hanya. Mai ta rigima da masu kaya ko kuma a ɗauko kaya ya lalace. Yanzu haka akwai direbobin da na fitar daga gidan yari da kyar a sun ɗauko shinkafa ta zo ta yi, saboda ɗanyen shinkafa ne ta abun nan ta nuna a cikin kwantena ɗin saboda zafi, saboda ɗewa akan hanya. Sannan ɓangaren masu revenue, idan ka bi hanyar nan daga nan zuwa Abbalafo, a kowane community sun fito kan hanya suna ansa kuɗi a hannun direba illegal, su fasa ma direba wuskiri musu da ke direba. Ba abun da za a yi, ba inda za ka kai kuka. Duk inda ka je, duk community da ka je za ka gansu akan hanya da sanduna, kuma gwamnati tana kallo. Wannan abun yana ci mana tuwo a ƙwarya, yana takura masana'armu. Bayan haka akwai ɓangaren civil defense da sauran jami'an tsaro a hanya, za su tare direba su janye mashi mai a tanki, yana ji yana gani, su sa a jarkoki su je su sayar. Ba abun da ake, ba inda direba zai iya samun taimako. Yanzu a sati ɗaya da ya wuce a nan hanyar Wari, an tare wani direba aka janye mashi mai. Da ya yi magana, akwai wasu yaran mota an rage musu hanya ne, aka karya su saboda su an janye musu mai a mota. Sun yi magana, man tankin sha sai a ce man na bankuri ne. Wani lokaci direba zai sha mai a gidan mai da takardar gidan man da komi, amma haka za a janye mashi mai a tanki. Gashi nan dai matsaloli da yawa, in na kama lissafa maka lokaci ba zai bari ba. Saboda wannan dalilai mu ba tashin hankali muke so mu yi ba. Muna so mu jawo hankalin gwamnatin tarayya ta shiga cikin wannan al'amari, mu samu sauƙi. Mu abinci muke kawo mu mutanen nan, ba muna kawo musu mugun abu bane ba. Ya kamata a kyale mu mai kasuwancin mu cikin kwanciyar hankali. Su ga sunan a arewa babu wanda ke taba su, ba wanda ya damu da dukiyarsu. Saboda haka wannan abun za mu yi wannan yajin aiki, kuma yajin aiki ne wanda sai baba ta gani. Saboda muna kira ga gwamnati ne ta yi wani abu akan hanyoyi, ta yi wani abu akan yan rabano, ta yi wani abu akan kashe mana mutane da ake kullum. Duk da mai karamar sana'a da direba da ɗan kasuwa babu wanda ya tsira. Yanzu haka an tsare wata mota da fasinja a ciki a nan hanyar na Enugu, an kona mota. Akwai wata mota za ka ganta ta buwa tana cin wuta, wajen mutum da dama. Da fasinja a ciki aka kashe su. Akwai wata tirela za ka ganta ta buwa tana cin wuta, an kashe mutane da yawa a cikin. Duk ma'aikatan motan babu wanda ya tsira, duk an kona su. In na fara lissafa maka irin waɗannan abubuwan suna da yawan gaske.
bisa wannan dalilai muke so mu jawo hankalin gwamnati, saboda gwamnati ba ta magana akan waɗannan abubuwan da ake yi. Inda gwamnatin tarayya ta ga damar tsaye da wannan abun za ta tsaye da shi, domin gwamnoninsu suna goyon bayan su wannan abin da suke, in banda haka abin da ya tsaya haka nan. Kun kai masu kara? Na? Kun kai masu kara? Ba ma sau ɗaya ba, akwai lokacin ma suka kashe mutane a Abba. Wanda aka je kara din nan aka karkashe mutane suna sana'ansu, aka karkashe shanu. Mun je Abba ai an yi zama da gwamnan har yi alƙawarin zai biya compensation na hudiyya na mutanen da suka rage musu kuɗi. Miliyan 2 za a ba da shanun ma ya alƙawarin zai biya, amma a ƙarshe haka nan a banza haka magana ta tafi ba a bai komai ba. Mun rubuta ma gwamnonin nan takardu mun kai musu, babu gwamnan da mu kai ma takarda ba, amma a banza. Kuma mun yi wannan kuka, mun rubuta ma gwamnatin tarayya, mun rubuta ma dukkan security agency, duka abubuwan ba su tsaya ba. To wannan yajin aiki za mu yi shi ne mu ma da ba dan muna so ba, saboda ba wanda yake neman abincinsa a ce neman abincinsa ya tsaya.